Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, ina yi wa kowa barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Kamar yadda Allah ta'ala ya nuna mana wannan rana, Allah ta'ala ya sake maimaita mana na baɗi da rai da lafiya cikin ƙoshin lafiya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, barka da sallah, musamman ‘yan uwana maza da mata, musulmai na duk duniya baki ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, barka da sallah. Sa'an nan ina so kowa da kowa ya saka min barka da sallah na, zan ba shi account number sai ya saka min barka da sallah na. Dan na ji labari yanzu wai ‘yan mata su suke ba ma samari barka da sallah, ba samari ke ba wa ‘yan mata barka da sallah ba. An zo wani lokaci kai to gaskiya wanda da ya kawo wannan shawara, ko in ce wanda ya kawo wannan batu, gaskiya ya yi kirki, ya yi daidai. Allah ta'ala ya samu dace. Bi haƙƙi Faɗimatu Zahra, salamullahi alaiha. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ta'ala ya samu dace. Gaskiya wannan sallah Allah ta'ala ya nuna mana aya ne kawai. Azumin nan mun ɗauke shi bai ɗaya, amma kuma saɓani, an samu saɓani a wurin ijiyewa, duba da yanayin kuma kowace shekara ana yawan samun irin wannan saɓani. To cikin yalwar arziki da ƙoshin lafiya, wannan azumi dai al'umma suna ta kuka zafi menene da menene, amma kuma gashi Allah ta'ala ya saka azumin an yi an gama normal fa, lafiya ƙalau nake gaya maka. Kai Allah ta'ala ya samu dace, gaskiya abin ya yi daɗi. Gaskiya ne. Ina yi muku fatan alkhairi, Musa Danko Ambassador, ina yi muku fatan alkhairi, Allah ta'ala ya samu dace. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga abokina Rabilu Gaza, da kuma Gaddafi ainihin Gaza, da Abdur'uf Suleiman Kafin Hausa, da Abba Sani Auyo, da kuma Mubarak Abubakar. Sunan garin nasu ne Kanya Babba, da kuma wane ne to irin su Saminu Yunusa, Abdulhadi Yakubu, da kuma Sani Yunusa. Sa'an nan sewa kai abubuwan dai adadin suna da yawa, kamar su Mustapha Yunusa, Abdullahi Ibrahim, baban DJ, bi ma'ana Abubakar, ban san sunanka ba dai, baban DJ ango na san ka da shi a nan garin Maiduguri, da kuma baban Talatu, jarida ba, ina gaishe ka, da kuma irin su gabaki dai abokanan aikina, da kuma waɗanda muka yi zaman makaranta da su baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan Allah ta'ala ya samu dace.